Rari to Allah ya kawo mu garin Amman ko? To mun zo nan garin Amman ta dalilin tsohuwa ya sunanta? Tsohuwa Maryama. Wannan tsohuwa Maryama ita ce ba ta gani. Gashi Allah ya kawo mu ana shirin yi ma tsohuwa Maryama aiki. Ko ba haka ba? Ba ni abin nan. Saboda haka za mu jarraba tsohuwa ta gani. Tsohuwa menene na ga hannuna? Baki gan shi ba. To, wannan ma baki gan shi ba, wani abu ne daban, shi ma baki gan shi ba. Ban gan shi ba, hasken shi dai. Ga wani shi ma baki gan shi ba. To, babu laifi. To Allah ya sa mu dace. Allah Allah wal malani wal mawani Allah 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 min kiramin tawhabani Allah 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 illuni wa kasarabun Allah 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 wandu halil maani Allah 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 alim qalim haqqa Allah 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 taliyan sab'al makani Allah Allah. Alhamdulillahi an kammala mata aiki kuma yanzu za mu jarraba ta mu gani shin gani ya samu koko ya yi. Tun ma ban tambaye ki ba, to yanzu ya na yi. A haka ne kai. Kuma yanzu na yi. Wanga mine ne? Wanga da dai ne ba. Wanga kuma mine ne? Wanga da dai ne canwa. Wanga kuma ha. Ice ne. To alhamdulillah jama'a tsohuwa Maryam Allah ya bata gani saboda haka muna yin wannan bidiyo ne saboda tallata al'amarin ya je nesa duk wanda suke bukata kuma muna bada lambobin mu a cikin duk bidiyon da muka yi duk nisan inda kake inda ka dauki yawwa inda ka dauki nauyin mu zo inda kake za mu je kuma kace zaka same mu kuma muna jiran ka same mu ko da mu mun fita kuma akwai wa'anda su a gida suke suna gudanar da wannan aiki yanzu kamar nan da muka zo da wurare da kuke gani daban-daban kiran mu suka yi suka nemi a zo yanzu kamar ga tsohuwa aka ce sai ta shiga mota ta je gari kaza ka duba motocin ku nan wani fa bisan wani ni da na shigo wata mota malam ni na zata mutuwa zan yi saboda mutane duk bisa kai na malam babu daɗi ko kaɗan yanzu tsohuwa kamar wani aka ce ba zaman ba ko hawan mota ma ai aiki aha to motocin da suke shiga sunan kauye ba ɗaya bane da wanda muke shiga a birni mu hau kwalta zu a kai da kai a motoci ne wanda ake ma lodi sai an kare loda kaya sannan mutane su hau in ka kalla ma kai kanka mamaki kake yi yadda ma zaka samu wuri wallahi sai ka ga mota ta cika amma wani ya rugo aka ce maka mutumin nan akwai wurin da zai zauna kai sai kai mamaki kuma sai ka ga ya kutso haka nan an samu wuri to Allah samu dace jama'a alhamdulillah jama'a sai a karkata jama'a su gabatar da godiya sai ku gabatar da godiya ku ga wannan aiki da aka matso kuwa to wannan aiki da aka mun ji daɗi bare a yi ɗaya bayan ɗaya kai aka fara matso huwarka wagga ta noma ko to sai kai godiyar ka to lalle mun gode kwarai da wanga aiki da an ka muna tsohuwa ta samu gani ko to alhamdulillah kai sunanka ni Shu'aibu nake to wani gari gidan Amman kai baka faɗi sunanka ba ni ma garin Amman ne ya sunanka mani ne to kai kuma Shu'aibu garin Amman to sai ka gabatar da godiya na gode bisa ga wanga aiki da an kai na wannan tsohuwa ke ma ana zuwa kanki tsohuwa ina godiya yawwa to sunanka ni sunana Asaman nake to wani gari garin Amman to sai ka gabatar da godiya to madalla mun gode wanga aiki bisa ga wanda an kai aka ce tsohuwa ga ta samu gani yau shekara nawa haka nan wallahi mun gode kwarai wallahi mun gode wallahi kwarai wallahi Allah ya albarka Sai ina godiya Allah ya albarka Allah sa a gama lahiya madalla Ubangiji Allah ba ku abin da kuka amin tsawon wani lokaci ne kika zan baki gani shi ni ba ma ni da lokaci ne amma kin yi shekara biyu ai ni biyun nan tun da komawa mu nan gari da gumniya wai tun daga lokacin sai an jaki komawa mu gumniya noma ɗai ne na yi sai wannan buji ya same ni har na je aka min iba haki aka hiddo soshiya kowace da kwayarta wayo Allah yau kuma abin da kaikai wanda di ya riɓe cikin ije wanda ije haka nan ne sai da kowace sai an hiddo min soshiya kuma har da tsabar malami ta kai shekara nawa kace ta kai shekara biyar shekara biyar ko shekara biyar ba ta to kuma yanzu ya kuka gani yanzu alhamdulillah to madalla